Ƙawana tun da muka gan makaranta da ke ko kin samu aikin yi kuwa? Ina ban samu aiki ba. San komai dai sai a hankali. Kin ga ko na samu aiki. Wallahi a nufanari ga direba na ma nan wallahi. Ko gai direba. Nauni. Lafiya gida. Madalla. Madalla. To yanzu ya zan yi in ganki a gidana. To Hajiya gashi dai ban san gidanki ba. Bari. Sai dai in baki numba na ko? To ba matsala dan liti da Allah. Na Hajiya. Ka mun takardar nan da ke da. Gama. Ta bai yaran sai. Ai abokina baka da dama. Kai in Hajiya kai ke magana nan. Wallahi kai ka jira saka. Baka da dama ilimi. Kai. To ina jin ki. 070 33 65 2939. Daliti Na Hajiya. To Hajiya. Jaji ikon Allah. Jaji ikon. to kawana. To Ina fa jiran kira. zan kira. Ina jiran kira fa. Allah ya insha Allah. Nagode sosai Allah ya ƙara arziki. Direba sai an jima za mu ce ma ko menene? Ka ba hankali kan karya mu hannu mu wala. To ka san mu Kaga kai yanzu. jin mu muke kamar mu ta karbe. Ko ki ce ma ta rage mana hanya. A'a ki tsaya dai mu samu na ta ban hawa dai. To kuma shi ke. Kuma shi ke mun. To mu yi ta nan an mun samu. To shi ke. Me wannan? Menene wannan? Me wannan gaya mun? Gaya mun menene? Gaya mun menene? Menene wannan? Daga namba ne. Namban waya ne gashi ina ganin namban waya. Na waye? Kini wani alhajin mu ne fa. Na waye gaya mun. Namban alhajin mu ne. Wani alhajin ku? Waye alhajin? Gaya mun. Wannan namban na waye? Alkur'an namban baban mu ne. Wani baban naka?